Sannunka. Sannu kai ma. Yawwa. Ai ta daɗe tana neman ka. Ai na shi ina son wancan na haya mu kwatan shi kashe da ni sunan ki Kubundu. Son waye ni? Aradu bari kaji. Ko nawa za a kace? Hai na ma babba kawai magana sai da karsana biya sadaki. Kaki ji ko mai hankalin ki konshe. Ina aure ki ga ki so ban Fulani ne sak. Ga canu ga awaki ga gogi ga kaji haki wasa yanda kake so. Malam, ka kalla wanka na daga sama zuwa ƙasa. Ce ni in fito ƙauye, in dawo birni kam yadda ni ƙauye. Ka amma ka rena ni wallahi. Ayya, baka gane ba. Ai kawai inda dukiya. Ai dai gari ko in babu birni babu dukiya mai ne. Ka kwantar da hankalinka, haina ma babba magana kawai sai da karsana a biya sadaki domin a yi bukin da gaggawa. Ai yanzu ma daga kasuwa take. Mashe to dai ana tafiya ana roƙon Allah kisan ba a rasa gada. Ai ka rige. Karka damu. Haina koma kasuwa miki ci a miki shefa ne. Bar ƙauye in koma ƙauye. Ai ƙauye in akwai arziki ba ƙauye ba ne, ita ne birni. Baka sani? Malam kai hanyanka. Iyo. Na ce kai hanyanka ko? Do Allah na gafarshe ki do Allah. Malam kai hanyanka. Ba do kana kaunan ka. Ka wuce ko? Iyo. Wata rana za a gamu. Ni amma kana da zuciya. Ka kalle ni daga sama zuwa ƙasa. Sha kawai. Ni ce taku Beatrice Auta wanda kuka fi sani da Stella Arewa 24. Domin kallon sabobin shirye-shirye na ku je YouTube channel ɗina mai suna Stella Arewa 24. Ku danna like button, sai kuma ku je ku danna subscribe, sai kuma ku danna wannan ƙararrawar wato notification button. Na gode masoyana.